Assalamu alaikum. Yan uwa barkanku da ziyartar wannan tashar tamu mai albarka wato Mustapha TV. Yan uwa Mustapha TV channel ce da za ta koyar da ku harkoki technology na zamani, yadda za ka yi ka kare wayanka daga dukkan wani abu, yadda za ka yi wani tracking na wani abu, duk dai abin da ya shahi harkan waya, to insha Allah za ta aiwatar da kai da izinin Allah idan kana bibiyan mu a wannan YouTube channel Mustapha TV. Idan kana so ka zo ka sacin wannan YouTube channel tamu, shine za ka zo ka shiga YouTube ɗinka, za ka yi sacin Mustapha TV. Mustapha TV kamar haka. Idan ka zo ka yi sacin haka, sai ku yi haƙuri channel ɗin tamu dai bus ba ta gama bustin ba har yanzu, amma dai ga wani bidiyo nan ta bayyana mu za a ganta kamar haka. Channel ɗin tamu kenan, ga ta nan kuna ganin wannan shine tambarin logon nata. To insha Allah ga sunan bidiyo kan da muke ɗaurawa akan harkokin ilmar da ku duk gashi nan. To yau mun zo koyar da ku akan wasu muhimman application guda biyu za su amfane ku a matuƙar amfani. Application na farko da zama gabatar da ku shine yadda za ka yi ka rufe kyamaran wayanka idan za ka ajiye wayanka, ko kamar za ka ba abokananka wayanka. Hasali mun shigo wani zamani da muke ciki yanzu, kana ba mutum wayanka ba abin da ya ƙoƙarin yayi a waya, zai je ta ɗauke hotuna, kai kuma ya zanto ba ma aboci buƙatar ɗauke hotuna da banza bane ba, wannan bai dame ka ba. To yau za mu koyar da kai yadda za ka rufe kimaran wayanka, ba kowa isa ya buɗe wannan kimaran ba, sai kai kada ka rufe wayanka, kada ka rufe abanka. Ko mutum ya shiga kimaran ba zai buɗe masa ba. To yan uwa, idan yau ne farkon ziyartar ka a wannan tashar zamu, muna roƙon ka dai ka danya mana subscribe, ka danya alamar like, domin haka shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa mu rika kawo muku bidiyo masu zafi irin wannan. To mu je kan darasin namu. Dan uwa, idan ka buɗe wayanka sai ka je Play Store. Idan ka je Play Store sai ka yi searching camera blocker. Idan ka je camera blocker za ka ganta mu ga sunan masu yawa, amma mu dai ga da muke amfani da ita, wannan ta farkon nan ita muke amfani da ita. To kasance ina amfani da ita, za ta yi updating ɗinta, ba na buƙatar in yi updating. Kai sai ka je ka yi installing. Idan ka yi installing, to mu je mu nuna muku yanzu yadda amfaninta yake. Sai ka zo ka shiga camera blocker gata. Idan ka shiga za ta nuna kai alawan, sai kai alawan ka bude ta. Idan kamar za ta nuna fuska kamar wannan haka, sai ka zo ka dausa wannan kwadon mai hoton kyamara. Kana dausa wannan kwadon, to ya kulle kyamaran ka yanzu, kun ba kowa wannan sirrin ba. Yanzu bari in je in tosa kyamaran waya na. Kun ga na tausa, amma ta ki buɗa. To kaga mutum zai shi dauki hoto, kyamaran ba za ta yi ba, haka dole ya hakura da hoton da zai dauka ya bar maka, aji maka wayanka. To idan kana so ka bude kuma sai kuma cikin kyamaran, idan ka je kuma sai kuma ka tausa wannan kwadon. Kana tausa kwadon, shikenan kyamaran zai bude. Kaga yanzu na shiga, kyamaran ya bude. Ta application na biyu shine yadda za ka yi downloading status, abinda mutum ya dora a status ɗinsa na WhatsApp, kai downloading ɗin shi a wayanka. Shi za mu sanar da ku, shi za mu koyar da ku a don wannan lokaci. Application kasancewa yanzu WhatsApp sun zo kala-kala, mutum zai iya buɗe WhatsApp fiye da guda 10 a wayansa kala-kala. To idan kai downloading status sai ba kuma kala ɗaya ne, kuma na WhatsApp ɗaya zai maka status wato normal WhatsApp, original WhatsApp kenan. To yau mun zo maka da kowanne WhatsApp kake amfani da shi, wannan application status saver za ka iya shiga kowanne WhatsApp kai downloading status ɗin mutanen da kake da su a WhatsApp ɗinka. To mu je kan darasin mu. Wannan application babu shi a Play Store, sai ka je Opera wayanka, ko wani Opera kake amfani da shi browsing. To mu muna amfani da Chrome kamar haka. Sai ka je Chrome. Idan ka je Chrome sai ka shiga. Idan ka shiga Chrome ɗinka sai ka rubuta am saver.
idan ka zo za ka gansu ga sunan kala za ka gansu. Sai ka zo wannan mai hoton tabarin macin nan da hoton lob din nan, sai ka zo ka tausa shi. Idan ka tausa ka ga tambarin logon sa yadda yake gashi shine wannan. Idan ka zo za ka jayo sa, idan ka zo ka ja su za ka taho gashi shine application din kamar da kuka gani haka. To kasance da haka yanzu zai ba ku matuƙar wahala wurin downloading, amma insha Allah za mu aje muku link din shi a description yadda ba zai ba ku wahala wajen yin downloading din sa ba. Insha Allah ku je a description na wannan bidiyon za mu aje muku link din. Wasu ba san me description ba. Description shine idan ka je kana kallon bidiyo kamar haka, idan ka je ka shiga YouTube kana kallon bidiyo yanzu kamar wannan bidiyon haka, to idan aka ce maka description yanzu kamar wannan rubutun da kuke gani a sama, wannan bulon rubutu, sai ka zo ka tausa shi. Idan ka tausa shi za ka ga bayanai a ƙasa. To za ka ga an cin ga link kaza nan, an aje link ga link kaza nan, abu haka zan, to shine description kenan. Kana tausa wannan wuri zai kai ka wurin jinin naka da zaka yi wannan application. Za mu aje muku shi insha Allah, sai kun zo sai mu haɗu da